Ku danna subscribing kuma ku danna ƙararrawar sanarwa da zarar mun saki sabon bidiyo za ku ga abin da muka sa muku. Madina gana shan baki ni ce a kofar ɗakin sai da Aisha annabin Allah. Yau ga jiki ya rako ruhi Madina ga mu a shan baki mu ne a kofar ɗakin sai da Aisha annabin Allah.
ga mu a shabaki